san me bari in yi waya da wani aboki da bari mu magana da wani aboki da karki da mai kirai barka zuwa Muhammad wallahi me labari to na mana labari gari gaba ɗaya ya kone yayi wani lanho na jama'a wai ka san me ke faruwa ba ya faru kai wata dinga ta gaba ɗaya na rasa gane a haba da Allah ko yarinyan nan da kake ban labari a baka labarin ta gaba ɗaya na rasa yadda zan mata kyawu kan ni na ga kuma in na je wajen ta sai in ga gaba ɗaya kamar ma bana cikin zuciya ka gane a haba dai kan jara kana ji akwai mafita kai fa namiji ne ba yana namiji kana gani me baki ne mace za ta karan ma da ruwan kai ne mace za ta kulle ma kai karka da ma akwai mafita mu je gurin ta kai mu je wannan nata mu je gurin ta kai ba ta yarfa mu ba mu ala mu je za a san yadda za a yi ba nan bane gidan mun riga jara ake wani tubu kana ji wannan ba yarinyan nan da lokacin da ya baka wahala ya kusa Allah ku saka mu kan ji wallahi kwanta da hankali babu da aga shi mun zo mu aiki kan gidan mu amma sunanta a da musu sun san ta nan oke ga ta nan ba 50 a baka 100 kenan wallahi sai na gaya wa yayana tun da kai mai kunnen ƙarshe ne. Ina son ki ɗan gane abin da nake son ki gane. Ki riga kin san ilimi da son ki ƙawanya a cikin zuciya. Ya rasa cikin da kin duba da al'amarin da zai karɓa annabi dan Allah. What the hell is this? Ana so dole ne ka rabu da ni man dole ne? Taimakawa ya. To ba zan iya ba. Tun da kai ba Allah ba ka san ka haƙura ba. Ai ta faɗa. Allah da dakata maganar wani ya dakata ko wani waye an gaya miki so ƙarya ne so ba ƙarya bane gaskiya ne kuma halitta ne kuma bai san kai kama ba ke kuma maganar ya yanki da kike waye ya halaki ba jangwalo ta bane mutumin mu ne in kin ga mun ma wanda action bai tuka haka shawara zan baki wanda yake son ki ya gama miki komai a rayuwa yawwa saboda haka wannan abokin na iya son ki so na gaskiya hakikanin gaskiya ko me kike bukata a rayuwa wannan zai miki saboda haka daga masallaci ma muka dawo ya ce mi birki a ko'ina ba sai ana saboda haka ni dai shawara nake baka shawara ya rage da mai tsari ga suna na ƙarshe ki tsaya ki karatun ta nutsu akan wannan abu to ki duba ki gani ya dace da ki ni sunan ki ma nake manta a tsawon ki ba ta shawara mana amma na ce okay a zama ya Allah ga annan a dan ya wannan kiran shago rayuwa kenan wani neman su yake gumi haje amma ana ba ki kina jefowa to za mu tawo mu basu a gurin me so in yi rohe ya dauka mu dai mun riga mun baki ke ai me kuke nan haka tafi gida wuce gida dai baba wani wallahi ba a cikin ba alfa da wallahi ai ki juma'a yaro gobe ka dawo ma ka dawo wai mamman wai ya wajen gayin nan za mu samu wasu ne ai ka gane ne ni ba na son irin wannan ne muna abu da mutane kuma abu to mamman yanzu ya za a yi
Kudan jira ne kan shiga babu ta ce dagus ba ka ganewa ne wace ba ba wasa da mahaifiya Allah baba ka da mana ayin ta gan mu za ta tajin hankali ne hankali ya tashi salamu alaikum ya na gan ku a nan gurin a zaune ne me yake faruwa ne umma tana ciki me yake faruwa ne na gan ku a haka ba komai kuma na garin ku a bace kawai dai ka san yanayin garin ne yanayin gari to ke ya batun na ji ana maganar yanzu na zo shiga nan abokanai na suke ga mun wai akwai wani ya zo gurin ki kuma baki na da shi ba wane ne ba za wani gaye ne wai ya zo wani takura mu dole sai na wai amince da shi kuma gaskiya ba na son shi ke kuma ba kya son shi to zan je zan sa a gaddamar mas ki gaya wa mama ko zan je zan sa a man ne ba wani shege kin gane yawa yaya kwarta to ai gwaran je sa a man ne ba wani shege yanzu ba rayu wannan kiwon mutum ake ba dabba ba kin gane to bari je wajen mamas wai yaron nan ne wai ya je wai yana son yarinyar nan mana wallahi sai na je na sa ammas wallahi sai na sa ammas hai abokina wai yanzu za ka ke ganin me mafita ne ni ba kai na kulle ni abun ne ma gaba ɗaya ya damu lamun lissafi ita yarinya gaba ɗaya ana nunar da ita Allah ta Allah ta fahimta ni yanzu ka gaya min kawai wata hanya ce zamu bi akwai hanyoyi kaga na farko baban ta kwadayayye ne kuma na biyu bayan wannan kai ka ce tsoron yayan ta kake kuma ni yayan ta mutumi na ne in ana tare fada a lahira yayan ta zai tare mun fada bayan wannan akwai boka tsurkutu mutumi na ne abokina ne da yanzu ya koma boka mun rayuwa da a hanyar tsammani to yanzu ya za aiki na in muka je muka bayi wannan kes din komai zai iya sarbai to shikenan ba matsala kawai mu yawa gurin bokan zamu yi to ba matsala mu kawai kai kaga fa yanzu kuɗi ma fa sun fara yin gaba ɗaya wanda Allah Jamilu na kira miliyan 10 na ce turo mun wai baya kaza iya kamar to yanzu yana aiki wai ta za a tun dari din nan da mallakin ku ne ko ba haka bane kuma an sai fita yi wannan karan ne ko ba haka bane sai mu je a dauka a kai kasuwa shikenan bara mu je mu wa ko kan ne a ba tun da dai biyan bukata ai ya fi dogon buri shikenan ina sani mutumi na ne ko kina ne mun yi rayuwa amma ni assalamu alaikum kai don kutumar ubanku ba a mana sallama a gurin nan me ke tafa da ku boka muka zo gani kawo ganin boka muka zo ba a ganin boka ku da sai an ba da wani wani ta kuɗi ce ga ni ga dan Allah dan hajiya hi kuɗi gidansu sarauta to in ji da mu ka bai duka zaka bai oke duka zan bai ai abin da kace hira ai boka kuɗi ce boka yi mai hiru na san me kawo su magana ce kan soyayya kawai fuskan mu uku za a rinka mu boka fi hiru tukun kuma boka ba ya ma ƙarin bayani ba aikin ku ne kuma kun san ko me yake tafi da mu kuma dai mu iya wuya mun san ka san mu kuma ka gane mu mutanen ka ne ba wai ƙarin bayani ya yi saboda haka magance mana wannan matsala muke so kai dakata aikin mu akwai wahala amma kuma akwai biyan bukata amma akwai duka don mutum zai iya rasa rayuwarsa akan wannan harkar in dai za ka samu abin da kake so in dai za ka yi wasa da sharaɗin mu za ka rasa rayuwarka ya kuke ganin wannan sharaɗin zai yi ko ba zai yi ba alamun nan fa aikin ne kan woka ne kuma in dai mun daure mun dure bukata da biya mutuwa fa ba matsala mutuwa ake ai duk mai rai mamaci ne in dai bukata za ta biya rai ba abu ne ta yi kai ku dakata nan ba abin shawara
tun daga waje kamata ku yi shawara. in an zo nan ba a magana boka kamar wankan wuta ne ya riga ya san ko me ke tafa da ku don haka kawai umarni zai ba ku kuma umarninsa dole ku bi mun ma tun da kuka zo dole ku bi mun bi mun gama a da mana insha Allah kamar an yi an gama ne mu dai burin mu bukatun mu ta ga boka yi musu bayani Na san yariya da kuke zuwa wajen ta. Tun daga da kuka fara zuwa wajen ta san ta. Aka zo aka gaya. Kun san me matsala ta? Ba a biyan kuɗi sai an gama aiki sai aiki ya kammala. Kun san me sharaɗin aikin namu? ba sani ba ka faɗa Sharaɗin aikin namu shine a cikin ku za ku iya kawo ruwa a cikin kwando. Rabin kwando. wani irin kwallo Za ku kawo ruwa rabin kwando. In dai kuma ba a cikin kwando ba za ku samu matsala. Za ku iya rasa rayuwarku. Amma kuma idan ba za ku iya ba muna da 'yan aiki wanda za mu sa su je su kawo. ni boka yi sunan jarka ce wata jarka ce mai suna kwando ba Ba jarka ba ce wani abu ne da muke aiki da shi. In mutum ba zai iya kawo ba kun gan shi na. Mu muna da wanda za mu sa ya kawo mana a cikin kwanda. Kuma ku gan shi. Idan kuma kuna kokonto za mu je mu kawo a gaban ku a cikin kwanda. Kuna gani. yanzu boka mai mafita Mafita kuke nema? Yanzu kun ce ba za ku iya wa an can ba. To, za mu yi muku aiki. Amma abin da muke so da ku za ku iya biyan kuɗi kuna da kuɗi. Allah ni kuɗi ba matsalar mu matsalar kuɗi wasu To shi kenan amma ba akwai matsala. Dan aikin ba ƙarami ba ne. muna jin ka Akwai wani yayan ta kasur gumin ɗan iska ne. Don sai mun yi maganin sa tukunna. Idan kuma aka yale ku da yi to ba ku samu biyan bukata ba. In kun samu yarinya zai zo ya hallaka ku. yayin ta mutumin mu ne to amma kai aikin ka akan Kai aikin ka ba yayan nan na ta ba ruwansa bai san na gida ba. kai aikin ka kawai Bai san na gida ba. Za a yi muku aiki. Za ku yi biya miliyan ɗaya. ka ba matsala amma yanzu Da dai jaririn yaro. ba matsala nan ma ba matsala Wanda uwarsa ta haifa ranar Laraba. ko wata mai ciki ya ce Ba ka da matsala. Ba a so kowa ya ga lokacin ba da za ka ɗauko matsala ɗa. ba matsala Yanzu ka san me nake so da ku? Hey dan aike ba mu magani dan aike. Ba mu magani dan aike. Kun ga wannan? Daga ina ya faɗo? sama ta Daga sama ta ɗaya ko? To akwai abin da ya faɗo daga sama ta uku ma a cikinsa. kafin ya haɗu ka faɗi tare Eh mana bari ka gani. Wannan menene? zobe ne wannan To wannan yayan ta muke so ku ajiye a ɗauka ko lalle a kofar gidansu ko ko ina dai inda a sai lalle a kofar gida. akwai wani masallaci a unguwarsu sai mu ajiye a koyar Wannan masallaci a mu aikin mu ba mu haɗa da masallaci. Da ma dai akwai coci. Akwai coci? babu To eh dai a kofar gida. In kuka sake kuka samu kuskuren haka in dai ba shi ya ɗauka ba sai kun ga lokacin da ya taho za ku aji. In ba shi ya ɗauka ba za ku mutu dukanku. Ina mata masu ciki. Riɗa cikin nan. Duma mata. wai dai masu naƙuda kake ne Yawwa irinsu a wallan nan gari. To irinsu guda zai haifa wa guda ciki. Idan guda ya ɗauka zai haifa wa ɗaya. Wannan shi ne sharaɗin mu. Ku ba mu kuɗi za mu fara yi muku aiki za mu ba ku abu. ga yanzu aka wannan ba za ka wani Yanzu za mu ebo abu daga ƙasa ta 7. Mu ba ku. Wannan mai kuka gani rubutu ne ko me? wannan ai kamar magani Rubutu ne to. Da ruwan zanzan da me duk muka da duk yauran ba sai kun ji ba. Wannan rubutun da kuke gani ba rubutu bane irin na malamai don mu haka muke da malamai. Sun yi haka mun yi haka gabas suka mu muka yamma. Wanda kuke gani jinin mahaukaci, jinin mahaukaciya, dan iska, dan bariki, karuwa. To ni shine muka hada da mu ba ruwan mu da malamai. Ba ruwan mu da malamai. Kuma gani ku cika heradi idan ba ku cika heradi ba za ku samu matsala. Wannan da kuke gani da hannun hagu guda ya karba a cikin wannan shi za ku je ku ajiye an ƙara tuna muku wannan ɗayan ya karba ku rike hannu wannan jinin mahaukacin da mahaukaciya da jinin karuwa wannan da kuke gani ku sa a cikin wannan maganin gajeren aljan ko rasu